saboda wanda yake kwance a wannan gurin zan bada wannan sirrin, saboda wanda raudarsa take bayana zan bada wannan sirrin. Wannan sirri ne sai mutum ya cire kyashi zai iya bada shi don wani ya amfanar da shi. Idan kana kasuwa kake so Allah ya haɓaka ka, ko kake so Allah ya baka jari, ko kana da jari jarin ya ƙi zama, in takaice ma ko kana cikin waɗanda duk yadda kai kasuwa kana zuwa ka irga babu riba, ko kuma ribar kanta kake so, ko kuma jarin kake so Allah baka, duka wannan zai ɗauka. Shi ma sirrin suratul waqi'a ne, sirrin izawaka. Ka sa a rubuta maka izawaka atil waqi'a a kafa 11. Idan aka rubuta ta kafa 11, ka je ka samu kaza fara, ka siyo kaza fara. Idan ka siyo kazan nan za a yanka ta a yi komai yadda ake dafa kaza da wannan ruwan rubutun za a dafa ta. Za a sa kayan haɗi, za a sa komai da komai. Da wannan ruwan izawakar za a dafa kazar, za ka ci. Amma duk lokacin da za ka ci, za ka tofa izawaka kafa ɗaya a ruwan da za ka sha bayan ka ci. Kana roƙon Allah wannan abin da kake so, ko jari, ko yawan lalacewar kuɗi kake so Allah ya tsayar ma. Billahil azimu, alfarmar annabi ko bayan ba raina za ka ma addu'a. Na ba ku wannan sirrin saboda Rasulullahi.